Abaswan TV. Duniyar nishadi. Kin Kabir. Ya haka? Okay, naji an ce ka fiye son mata. Kaga dole in gode. Amma zan so in san wasu kala mata kake so. Chocolate girls. Koko kalan madara. Black beauty. Koko fara karara. Maryam ta ce tana son ka. Akwai ta da kyau. Akwai ta da kyau. Ku zo ku ga kyau. Kwarai ma kuwa. Amma dukkan da yake da baki iya kunu bakin kwaba. To Maryam ke da kin ji. Kin iya kunu? Kana so na. Kin iya kunu? Gangaci ta banza gangaci ta wuce. Yan ko ba magana farin mata ko kyau ake ba. Kin iya kunu? Amince min. Tunda na sauke duka kunyata na tallata maka kaina. Baki iya kunu bakin kwafsa. Kwashe kayan kin kwafsa. Ki kwashe kayanki.